zuciyata aku ina nake masoyiya kike da ni zaki zauna daima ba ki tuyan baya ana zuciyata aku ina nake masoyina kike da ni zaka zauna daima ba ka juyan baya. Da alqur'ani in ba nake ba sai an karni so magana di su ya jan korama ta so mai launi nayi tunanin da can zuwa ashe gai bace ta kira ni sunar ki ne na afka da na sani kin saka a raina yi cutuwa kana a zuciyata ko ina nake masoyina kike da ni zaki zauna daima baki tuyan baya idan har aso da fahimta mai san ka zaka ja a jikin ka dukkan wani nauyi na sirrin kansa zuciyar ka ta iya dauka idan har abin sharri ya taba sa har a ranka zaka ji duka lallai nayi shaidawa haka ne dan a zuciya ka yi yaduwa zuciyata aku ina nake masoyiya kace da ni zaka zauna daima ba ka juyan baya a kullun ina yin sakar so farin ciki ne na kwataya ne cire tsangwama ko kono ne akan ki kowa ya sane ni babban burina shine ki zama min da madahuliya ko mai kike so shine zan miki bani so ni rabuwa kana a zuciyata ko ina nake masoyina kike da ni zaki zauna daima ba ki tuyan baya alaka ta soyayya ta hada ni da kai a so mun dace ko wata ta ce mun kai na ta ne zanga dubburgace kana ban kula a soyayya dukan damuwa in mance ni fata na karkaji karka gani ni zigar su ba zan dauka ba ina a zuciyata ko ina nake masoyiya kace da ni zaka zauna daima ba ka juyan baya